Ya Habib, hakika sakamakon kana ga Allah. Lalle ka zama mai ɗaukaka yayin da kake karanci alƙur'ani a dare ɗaya. Ya shugabana, ina neman izini, ka yi min izini in yaƙi waɗannan munafukan azzalumai. Ya John, hakika mun san ka bi mu ne don neman tsira da yardan Allah. Mun yi maka izini.